nan gaba duk lokacin da na bar wannan kwamfutan za ka yi tutorial da shi. Idan batir ɗin nan na sa a ciki, ka je ka yi wani abin da ban sa ka ban bana nan, ka je ka bata wani abu mai magani. Wannan kan koda na bari, koda a jiki in ka zo ka gan shi, in dai wannan kwamfutan ne ba na da wancan ba, na biyu da na kawo. Kafin zuwan canza kan nan, kan baya zama mai kyau. Duk lokacin da ka riga ka sa wannan, in ka taɓa nan wajen ka je ka kona wani abu, za ka san baka da hankali. Ba abin da za ka taɓa, kana zuwa kana ɗauka lokacin da za ka yi wannan, kana danna nan wajen. In dai kan nan ya shiga mai kyau, in ya kunna wannan wutan inda wannan batir ɗin na baka, ma'ana wuta ya shiga jikin kwamfuta. Lokacin da ka danna nan wajen ka kunna kwamfuta, kai sauri ka danna F1, kar ka bari F1 kafin fuskan ya kawo. In ya ke loading, ka kashe saboda akwai matsala, kana kunnawa kawai F1 lokacin da ya kawo wancan wajen da ya rubuta jan rubutun can, kana danna F1. in ya wuce nan wajen, wancan wajen in baka bari ba yana kawowa zai ɗauke, shi kenan zai kunna kansa. In baka yi haka ba har ka bari ya kawo can wajen, ba zai kunna ba, haka zai tsaya. Duk lokacin da na bar ma kwamfutan nan, in dai batir ɗin nan ne a ciki, bai da batir asali a ciki, kana danna nan wajen, in ya danna jan wutan nan, in bai kawo ba, ka je ka taɓa wani abu in baka da hankali. Idan ka kunna kwamfuta, sai ka yi kokari kana danna F1. in ya kawo wancan wajen da na faɗa, in ya ƙi ya tafi ya wuce wajen, ka kashe shi, ka danna nan. In ya mutu gaba ɗaya, ka sake kunna, sai ka dinga danna F1 har in ya kawo gaba ɗaya. Nan wajen ma yana zuwa, wayannan abin duk za ka yi cancel nashi, ba ruwanka. Nan ma me wayannan abubuwan duk in ya kawo cancel, nan ma me cancel. Duk wayannan abubuwan baka da wannan da shi, sai ka zo ga circuit wizard a cikin nan, kana bude shi, gashi nan, kai double click ka tsaya. Saboda kwamfutan karami ne, kansa karami ne, komai zai yi za ka jira sa da hankali. Bayan ya bude nan wajen, idan akwai aikin da kai a ciki, za ka bude. In babu, kawai kai cancel din wannan abin, shi ma daga nan in kai cancel fuskan zai yi faɗi. In kuma za ka sake bude abin nan, ka danna nan wajen kamar da fari na faɗa. Gashi yanzu ya ɗauke, na taɓa batir ɗin, zan nuna a can. Me nake so in nuna ma a nan, kawai lokacin da ka sa batir ɗin nan, in dai batir ɗin nan na baka, kawai ka danna nan. In ya kawo jan wutan nan, sai ka danna kwamfuta. In ya kunnu, kafin ya kawo wancan fuskan F1 da wuri, in ya kawo can wajen, asali yana kawowa za ka danna. In ba za ka iya ba, ka dinga danna har ya dawo. In wajen ya ɗauke ya kunna kwamfuta, shi kenan sai ka zo ka fara aikin karshe. Sannan kuma a jikin keyboard ɗin akwai
abin nan ɗin da botin ɗin da ba sa yi. Kullum lokacin da na baka kwamfutar nan ka tabbatar ka yi amfani da wannan. In ka gama ka kashe, kana kunnawa, matukar akwai wannan abin a jiki zai dinga yin aiki da shi. Ka yi amfani da external. Wannan ma na kwamfuta ɗaya, duk lokacin da ka yi amfani da wannan yaki to na wancan ne, ka ba wanda wancan yake hannun shi. Idan kuma batir ɗin nan na baka a jiki, kawai kana sawa wata ran kana cikin yi, in ya taɓu zai ɗauke. Ka tabbatar ka aje shi a gefe lokacin da kuke wannan, kar ka yadda ka taba shi kana cikin yi. Ka tabbatar da batir da komai a gefe ya zauna. Shi ma kana danna yanzu ba caji zai kawo. Lokacin da kafin ya kawo fuskan can ka tabbatar ka danna F1 F1 F1. In ya kawo wannan wajen ya ɗauke, za ka fara aiki da shi. In ya ka gama ka kashe sa gaba ɗaya. In kuma ka tabbatar batir ya kare, ka danna ka taɓa nan wajen, ka je ka yi ta murzawa har ka je ka ɓata min wani abu. Ka ɗan taɓa nan wajen haka so ɗaya so biyu bai kawo ba, ma'ana batir ya ɗauke ko batir ya kare. Wanda kuma kwamfutocin nan suke hannun shi, shi ma wannan wataran kana yi za ka ji akwai virus ko akwai wannan yana ɗan tsayawa. Kana taɓa mouse nan yana ɗan tsaya ko yana yin wani abin da ba shi ne ba, za ka iya kashe shi ka sake kunna, ka yi restart nashi, ka je kan wannan ka yi restart. Ko kuma in ya tsaya ya ƙi gaba ɗaya, ka danna nan ka rike har sai lokacin da wutan ya ɗauke gaba ɗaya, ka sashe kunna shi. In ya kunnu shi kenan, kafin zo in tsaya in samu lokaci in gyara. Yana kama wayannan abubuwan duk ba ruwanka da shi. Dare za ka zo kan me ga cycle wizard a cikin nan, za ka danna ga inda yake, za ka danna ka bude. Da fari zai bude ma fuskan nan haka. In baka son nan wajen, kawai zaka zo ka danna wannan alaman cancel, wanda tun ba yau ba mun ma a cikin word ka yi cancel, fuskan yayi faɗi. In kuma kana so ka sake shiga wajen, zaka danna nan ya kawo ga abubuwan da suke wajen. Nan gaba za mu zo mu fara, amma yanzu mu muna kan tutorial, muna kan wayan nan. Ka zo ka danna assist, muka ce inda aka sa jan apple din nan, zai kawo maka gashi nan sample cycle. Ga abubuwan da na ce ku yi ta yi. Elementary cycle na farko inda aka sa wancan globe din, kana taba ga abubuwan da na ce kowa ya koya kafin mu zo mu kara. Daga wannan zuwa wannan, wayannan abubuwa ko guda 10. Na fari mun yi bob cycle. Bob cycle kana cancel din wannan, zai nuna ma da girma. Idan ka ga fuskan yayi wannan, zaka zo nan wajen ka danna nan wajen 100% din nan, kamar yadda shi 75%. 75 fuskan yayi kaɗan, zaka ga abin a buɗe. Yanzu gashi nan menene batir guda ɗaya 1.5 volt. Ga irin batir abin nan globe na torchila na da, wanda yanzu babu shi, saboda ba mu da irin wancan torchilan, ba amfani da shi. Jiya na nuna maka in za ka yi amfani da LED, ka yi amfani da LED direct naira 20. In kuma ka ce wannan ɗin za ka yi, wannan yanzu babu shi saboda babu a kasuwa, naira 100 ne. Shi ma duk abin da LED yake yi haka, shi ma voltage nasu da komai na LED ne. Ya fi LED sai dai jan wuta, ya fi LED jan wuta kuma ya fi LED haske. Za ku ga shi aka sa a wajen. Ga batir guda ɗaya 1.5 batir ɗin torchila,
za ka sa wayanka jamfa waya ko kuma kowane irin waya. Sannan bakin waya din zai je kan me jikin nan shine baki, wajen jikin wajen shine baki, wajen nan shine menene baki, kan nan kuma ba shine ja, nan wajen shine ja, nan wajen shine kenan plus positive, nan wajen shine minus negative. Idan ka daura shi zai yi. Wannan kuma ba switch ne, gashi yanzu muna run, in muka kunna sai yanzu in danna switch gashi ya mutu, na sake danna gashi ya kunnu. Kai ma in ka zo kana yin haka shikenan zaka ga yayi. Sai dai kai in zaka yi amfani batir din tocila, in zaka sa ka sa guda biyu, saboda shine asali wutan da yake so, batir din tocila guda biyu. Idan kuma zaka yi amfani da 9 volt muka ce zaka sa abin nan din da na baku resistor me 470 ko 450. In ka sa wannan shikenan ba zai ji masa ciwo ba. An batir din naka kuma ba karfi sosai ko ya dade tsoho ne ko babu wannan kasa zai yi. Balle ma wannan koda ba resistor in ka sa shi zai yi, sabanin led zai iya konewa. Wannan nace kowa yayi. In kai zaka yi fa muka ce zaka zo ka shiga new. In ka shiga new duk a baya na nuna. Za ka zo ka ɗauki duk wani abin da kake so a nan wajen, wanda za ka zo ka yi batir ɗin tocila guda biyu. Muka ce gashi nan za ka iya ɗauka. Wannan na zahiri kenan. Akwai wanda ba na zahiri ba, ina inda led yake, ko kuma mu gwada da led. Misali za ka je ka ɗauko led kowane iri ko ja, ka zo ka aje gidan switch. Yanzu ba lokaci, duk na riga na nuna a baya. Ko za ka shiga ta can ko akwai wani hanya daban, inda ka zo kai sai ka gina. Na ce irin abin da ka gani a nan muka nuna ma shi za ka zo ka yi. Na biyu ma wanda suka yi da farko duk na nuna musu gashi nan. Za ka yi cancel ɗin nan wajen, sai ka zo ka rage shi. In kana so ya yi kaɗan sai ka yi 75% a nan, sai nuna ma wannan ɗan kaɗan. In ya girma 75%, yanzu kana zuwa kana kunna shi run, sai ka zo nan wajen variable resistor ko potentiometer da na faɗa muku. Saboda me kana ƙara wutan kana ragewa. Za ku ga zan ƙara zan rage. Ina ragewa wutan sai kaga ya zama babu. Ina ƙarawa wutan sai kaga zai kawo. Gashi anan ma yana nuna ma. Wannan duka mun yi. Shi ma sai ka shiga ka gina naka. Ka je ka ɗauko wannan, ka ɗauko potentiometer, ka je ka ɗauko globe, ka yi haka. Na uku, sai menene wannan doorbell circuit, shi ma mun yi, wanda muka ce in ka danna zai dinga yin ƙara. Duk daga baya za mu zo mu yi na zahiri sai an gama wannan. Gashi buza ne kadai ban nuna muku ba. Gashi nan shi ma wannan abin da yake kara din, su sun sa irin mai babba a nan, ga asali irin wanda shine buza din, wanda shi ma in ka sa kafansa za ka ga wajen plus ga wajen minus. Kana sa 9 voltage
ko kuma batir ɗin tocila guda biyu ko kuma guda uku shi ya fi so ya kara sosai, sai ka ga yana yin wannan karan. Duk za mu zo a lokacin exam kafin tam ɗin na ya kare, duk za mu zo mu yi na zahiri. Za ka zo ka ɗauki na mai impact toy da abin da nake faɗa wani lokaci zai fara yi ma, kana jan wannan za ka ga baya yi ma mai kyau. Za ka yi restarting ka sake kunnawa ko ka kashe ka sake kunnawa. In ya fara yin rikicin nan. Abu na uku a takaice, ba lokaci yanzu gashi akwai hadari. Impact toy abin wasan yara da in ka danna yake kara yake wannan, za ka ga hoton jariri a nan. Wayannan abubuwa guda 10 duka kowa ya tabbatar yayi. Ana gamawa za mu zo mu dinga yin su ɗaya a jikin wannan. In muka gama a tam na gaba za mu shiga abin da suka fi wannan girma, za mu kara. A tam na gaba mu kara, haka za a dinga yi. Yanzu wannan kamar yadda na faɗa kowa ya tabbatar ya koye su, sai mu zo mu dinga yin su ranar kowane Lahadi. Mun yi sola babba, za mu zo nan gaba mu dinga amfani da ƙanana wanda kai ma in ka je za ka dinga haɗawa ko a gida wanda za a zo duk lokacin da aka yi wannan, wanda Allah ya sa na bashi ko kuma ka saya ko na baka kyauta, in ka sa igiya ko za mu sa waya mu walda, duk lokacin da za mu baku za ka je ko cajin batir naka za ka yi 9 volt za ka yi cajin sa ko wani abin nan kaɗan. Za mu yi amfani da irin wannan panel ƙanana. Kwanaki mun muku na manya, yanzu gashi nan kana wannan zai kunna batir karfin sa kaman karfin cajin waya, baya cire 12 volt, karfin cajin waya, ko ya kunna ma led guda ɗaya. Irin batir ɗin da nake baku kananan nan in ka sa guda ɗaya, ko kuma batir da irin na tocila amma mai rike ta caji guda biyu, za ka iya amfani da shi maka caji ko ka aje ko ka yi cajin wani abu, kananan abubuwa wanda duk za mu zo mu dinga gina su da ɗaɗɗaya kafin nan da ƙarshen tamu. Kamar yadda na faɗa, Lahadi mai zuwa, ranar Asabar mai zuwa, za mu ɗauki kowane ɗaya cikin abubuwan da aka yi mu yi. Ranar Asabar za mu yi mai muka ce, za mu yi mas da muke yi. Ranar Lahadi kuma za mu dinga yin wannan. Asabar da Lahadi, nan gaba karatunmu duka zai koma Asabar da Lahadi. Subhanakallahumma.